الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فهو المهتدي ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، السلام عليكم يا جماعة المسلمين. Yau Allah da ikon shi ya kawo mu nan sabilul huda, masallacin sabilul huda, da muke tunatar da junan mu. Yau zamu fara akan sabon littafi da zamu dauka, wanda yake yau muna da 26 da watan uku, 26 da watan uku shekara 439 na hijira, kaura annabi sallallahu alaihi wasallama daga Makka zuwa Madina. Kaurar shi zawa yau shekara 439 cikin wata na uku, yau 26 na annabi sallallahu alaihi wasallama. Sai kuma na miladiya na aihuwa na lissahin miladiya ta Isa, yau 14 da watan 12 shekara 2017. Wannan shine tarihin yau. Za mu ci gaba da kan tafiyar da wannan littafi mai sunan Izziya. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Godiya ta tabbata ga Ubangijin Talikai. In an ce Alam Taliki, kowa ya shiga. Kowa da kowa ya shiga taliki, Allah kawai aka hudda. Alam kowa taliki ne, da Hausa akan ce taliki shine alam. To ce godiya ta tabbata ga Rabbul Alamin, Ubangijin wannan talikan, Ubangijin su. In kai ba alim bane zaka ce kai rabb ne, amma in kai alim ne to Allah shine rabb Ubangijinka. In mutum wanda zai ce komi Allah ne, komi Allah ne, to ina za ka ce Rabbul Alamin, Ubangijin talikaya za ka yi da shi. Wa ashhadu, na shaida, an la ilaha illallah, babu wani abin da za a wa bauta sai Allah. Na shaida, babu wani abin da za a wa bauta sai Allah. Wannan ita ce take shiga kalmar tauhidi, da za ka hudi ka zama musulmi. Shi Allah nan wahdahu shi kadai yake. Shi kadai yake, la sharika la, ai baya da wani abokin tarayya a ce ga wanda ya taya shi, ya suka yi sama da ƙasa ko suka yi halitta duka, babu wanda ya taya shi. Inda da wanda ya taya shi da kaganza ana rigima. Shi wannan ya ce shanya yake so, wannan ya ce ruwa yake so, wannan ya ce rana yake so, ya gyara kan shi, wannan shibka shi, ba rikici ba za a yi. Kanka jima sai ka ji ana jihubanmu daga sama, su ma yana cilla daga nan. To ka gani, to babu wannan mutum da gaske ya zo ya daga kai ya ce shi ma ya iya yakin Allah ya zo ga gurin, ba ya iya ba. Shi ne aka ce la sharika lahu, bai ya abokan tarayya, aboki na tarayya bai da shi. Ya ci gaba da shaida, ashhadu anna muhammadan abduhu wa rasul, na shaida annan muhammad bawan shi ne, ma'aikin shi ne. Wannan wanda ya shiga wannan ya hudu wannan, to ya zama musulmi na kwarai, ya shiga cikin musulmi mai imani. Abduhu bawan shi ne, wa rasuluhu ma'aikin shi ne, sallallahu alaihi wasallam, jinkan Allah da minci da aminci tabbata gare shi. Akwai wa sallallahu, akwai sallallahu, wa sallallahu, akwai sallallahu, wa sallallahu addu'a ce Allah ya yi, Allah ya yi daɗin tsira ga annabi sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu kuma salla fi'ili, wani fi'ili ne, fi'ilul madi, salla fi'ilul madi. In ya zo da fi'ilul madi an ƙare, tuni ya yi, Allah ya yi sallallahu, Allah ya yi mai salati, ayya ya yi an ƙare, kai kakka yi ma ko ba ka yi ma an ba romu, Allah ya yi. To kaga kai ka yi don kanka, in ka yi don kanka, in ba ka yi ba kai ka sani, Allah ya mai. Kuma wa ala
alihi da alayensa ko kuma ala sa'iral anbiya'i wal mursalina. Sace da yace ya yi tsira da aminci wa ala sa'iral anbiya'i da sauran annabawan, sauran annabawan su ma Allah ya dan tsira kansu. Wal mursalina da ma'aika, annabawa kuma da ma'aika. Wa ali kullin da alaye kulli, ali kullin akwai ala has wanda suke an kebance su, akwai ali kullin. Kowane musulmi ko kullum muminin taqiyyun ali Muhammadun sallallahu alaihi wasallam, kullum muminin, dukkan mumini taqiyyun mai tsoron Allah, wa amma ya zamanto mumunancin na kwarai ne, na tsoron Allah ne, ba mumunin kare bane, ba haushe ce da mai cizo da kwance, ba irin wannan bane, shine ali kullum amal alaye duka. Yace wattabi'ina lahum bi ihsanin ila yawmiddin, wattabi'ina lahum da masu bi gare su, tabi'ina wannan suwaye tabi'ina su ne ɗiyan sahabbai, su wanda suke tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a zamanin shi, su ake cewa sahabbai, sahabban shi, ɗiyan su kuma tabi'ina, tabi'ina ne, su masu bin su ne, tabi'i tabi'ina kuma masu bin masu bi su kuma sauran malaman wannan da suka gyara, suka tsara, suka yi, suka tsaya, suka yi karatu gurin tabi'ai, tabi'ai suka yi gurin iyayensa, sahabbai, sahabbai suka yi gurin annabi, annabi ya gurin Jibrilu, Jibrilu ya gurin Allah. Hawa hawa ne daga wannan, he wannan daga wannan, sai wannan sa'ir al-anbiya al-mursalina wa ali kullin wa tabi'ina da masu bin su ne aka kawo su, lahum bi ihsani ila yawmiddin, su ne masu bin su da kyautatawa ila yawmiddin har zuwa ranar sakamako, ranar da za a yi sakewa ga kowa, ita ce kiyama. Duniya batta walau ta halu duniya min ahli hayrin, duniya batta rabuwa da mutanen alheri, mutanen kwarai, kullum akwai su, kullum akwai na kirki. To su ne masu kyautatawa ila yawmiddin har ranar sakamako, ita ce ranar kiyama, akwai su bi sanin ila yawmiddin. Amma ba'du, bayan wannan da yayi basamala da shahada da salati ga annabawa da sauran alaye da tabi'ina da ihsan ila yawmiddin, bayan wannan fa yaqulu al-abdu al-faqir, wani bawa faqir mabukaci, ba ka ce matsiyaci ba, mabukaci mai bukata, amma bukata in an ce faqir da Hausan an so a tsiyata alala ta amin ya ce matsiyaci, in an so a gyara sai a ce mabukaci, to ba kowa ba ake cewa matsiyaci, ba kowa ba ake cewa mabukaci, kenan kowanne da gure shi. To shi wannan mai littafin shi ne abdu din, fa yaqulu al-abd faqir, yace talaka mabukaci, amma mabukacin me ila Allahi, ba hura ba yake so, ba tuwo ba, ala rowa ba, kudi ba yake so, bai san kudi kake ji ya hika, Allah ya bashi, in me kake ji ya hika, shi bukatar shi ila rahmatir rabbihi, bukatar shi zuwa rahama ta rabbihi ubangijin shi, shi ne yake nema rahama ubangijin shi yake nema, kawai ba wani abu yake nema, ba wani kudi ba, tuwo ba, hura ba, komai ba, ta ala madaukaki. Shi ne akan ce mai abul hasan, baban hasan, wannan alkunya suna ce mai ƙarfi alkunya, amma mun yanzu an bar ta, sai duniya take aiki da ta, akwai duniya ƙasashen gabas duk suna aiki da alkunya, amma mun nan yamma balantana Afrika nan ba ka sai ba kake jira abuwa na abuwa na abuwa ne. Suna ce mai ƙarfi kowanne da ɗan shi, ko ɗan hali, ko ɗan auta, ko na tsaka, ko kowanne abuwa ne, sai a ce wani abuwa ne, kuma a ce abuwa ne, tukun a ce wani a kama sunan shi, abuwa ne a ce wani, kowane ana mai alkunyar wannan, kaga mutane ya kamata a ɗauka. Kenan amfanin karatu in mun ji mu ɗauka mu yi aiki da shi, ba kai ba tsuhuwa, ba kai ba girma, yanzu ne ba na ce ba na tsuhu ba na sakewa ba wani,
a cikin yara hin samu wani a rika cewa abuwa ne kenan shine mun karanta abu mun yarda da shi mun yi aiki da shi saboda manzo Allah ya hudi kenan duk abin da ya hudi kuma ka yi aiki da shi sai kowa shirya zabi wanda zai ce a ce mai abuwa ne eh ko kuma jama abuwa kai eh to a wannan kuma a ba ni ba wai kutuko kowa dauka kai ka kare ba ni na sabki kai malam babba kake yawa malam na kare malam ni na kare eh alkunya ne hayyo to malam babba shi alkunya ne ko to da kyau ni na huta kenan sauran ku kowa ya samu yayi eh zaman to mun har aikin da zai wannan shari'a ce zai ta fada mu kaza kaza shari'a ce to ma'aikata ta kan mu zaman to sami'na wa asaina sami'na wa atana mun ji mun bi mun yarda yanzu ai kowa yarda ko kowa zuci shi yarda ko to tunda ka ne a aikata al'amal aiki tunda in aka san abu ka aikata shi to kan mu san shi mu aikatawa kowa ya yi niyya Allah ya taimake shi kuma sabu ladan sunna in ka ce ka yi sunna to ka aikata sunna Abul Hasan ko Ali ko Aliyul Maliki Ali sunan shi Ali Maliki almajirin Maliki ne almajirin mutunan sai a ce almajirin wani sai a dangana da shi ashazali na shazaliya ka san lokacin nan ba dariƙa babu dariƙa malumci ne babu dariƙa lokacin malumci ne malamin ne malamin shi sazali kuma ga shi maliki shi ko shi ne babban malaminsa lokacin nan babu dariƙa ko karam ya ce ghafara Allahu lahu Allah ya mai gafara kaji kuma gafara wani irin fi'ili ne madi gafara Allahu lahu Allah ya mai gafara fi'ili madi da tini kuma Allah ya mai gafara ko mai ya mai gafara wali walidaihi da ma'aihwansi walidaihi ma'aihwansi shine uwa da uba kaga dukkan ka tashi addu'a kawa kanka uwa da uba ga sunan shiga wali mashayihi kuma da malaman shi hallau a cikin addu'a hallau da malaman shi suna ciki wali ihwanihi kuma haɗin uwan shi ma ya sa su cikin addu'a in ka tashi addu'a duk irin wannan ana nuna mun ka sanya haka dan wannan koya mun ne ake yadda za mu yi addu'a dan saboda duk shari'a ce akan ta ce muke hodi ita ce za a rika aiki da shi kuma dan a rika aiki da ita muke hodi abinda aka hodi ka yarda kai imani kuma kai aikin da shi wa ba da ka sani an taba ce haka ba an taba ce haka ba haka ba mutane suke ba su aikatawa to aikin yanzu muke nema so muke aiki wa ihwani wa sa'ir al-ahli sunnati da sauran ahli sunna duka ka gani Muhammad yanzu anan gidan kowane malami akwai iziya in an ce na ahli sunna ta ne ma ahli sunna ta shi ko bayar shi ba ahli sunna bane ba haka bane gashi wani time ga li time sunna ne na ahli sunna ne gashi mai son ahli sunna gashi yayi wannan shi sunna ne to kuma kowa in an ce a zo a bi sunna kuma kowa bai so ga ta ku gidan kowa akwai a rubuce gidan kowa da littafin in ka ce he ce bai yi eh to kan mu yarda irin wannan kan mu zure mu yarda mu zamanto muna daga cikin ahli sunnati sunna kuma ba tautawa muhammadiyyati ta annabi muhammad sallallahu alaihi wasallam ba ta wani ba a sunna da za mu bi sunna ta manzon Allah annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama shi za mu ba wata ba kenan ahli sunna sunna ta Muhammad sallallahu alaihi wasallama su ne za su yarda da abin da aka hodi su yi aiki da abin da aka hodi wannan na wannan littafin da ya kawo sai ce wa hazi muqaddamatun wannan wani abin gabatarwa ne
na masa'alu masa'il na masa'aloli shine tadodi ko kuma aiki kaya zai zance min al ibadati daga ibada wa ghayr zalika da wunin wannan anan duk za a ga yadda ake ibada ga yadda ake ga yadda ake ga yadda ake da wunin duk anan za a nuna mu kuma mu kuma mu yi aiki da wannan kan mu ce mun ji samina wa asaina a'a samina wa ta'ala mun ji mun bi mun aikata haka yake wata bi ala mazhab al-imam malik absa makaranta imam malik bin anas dan anas rahimahullahu allah jigan shi ta'ala madaukaki wannan shine na imam maliki in kana so ka ce kai malikiya ne to tilaka bi sunna a'a in baka bin sunna kai ba maliki bane ba malikiya bane malikiya ita take bin sunna gashi nan kaji dai gashi dai littahin ya nuna maka ahli sunna ne in ka cewa shi bane wannan kai kai kuma baka dauko na kwashe kwashen ka kace kai malikiya ne bai yiwuwa a baka lika mai me yace kuma liyantafi'a biha wuldan wannan mun yi ta saboda yara kanana yan shekara 17-18 su har da ce ta su yi aiki da ita eh kaga wata yara ce kamar ziyara yan makaranta haka sai mu a musu wani kamar sira ta mu kaga sirar wannan ai kaga ta yara ce to irin wannan haka to shi ma wannan haka ne raurayoyi ta wannan lilullan wani hauhun da makamantansu wanda ba su sani ba ba a ce ba sa yi ba su ma manyan an yarda musu manyan ma ba wanda ba su yi ba to su yi kokari su ma su yi ta insha Allah ta'ala in Allah ya rama daukaki ya ce lahastuha min kitabi na tsintsintota daga cikin littafin dauko nan na tsaro ta na yi ta shine lahastuha yawa kitabi musamman wanda ake ce mai shi bi umdatus saliki ana ce mai umdatus saliki littahin ala mazhab imam maliki dan anas wanda yake a madina aka aihe shi a madina ya girma a madina ya karatun shi a ya zama shehun malami a madina yake ba da fatawa tun yana yaro karami malamin shi ce ba da fatawa tun yana dan karamin shi yaro yana ta malo lokacin nan bai yi ba shekara 20 malif da ya ba da fatawa bai yi ba 20 a cikin shafan malamai iya tsakarsa yaro karami malam saboda yaro in ya yi karatu ana gabatar da shi ga manya ana sa shi ko bai balaga ba inda ya karatu shi ya san abin falillahi alhamdu sai a sa shi to kaga anan yayi karatun shi a madina anan yayi fatawar shi da har aka ce zamanin shugaban suka ce gaban nan za a je komi shari'a alƙali ya aiki da mota malik ya ce ko kusa ya ce ka'ar rasa bai littafin shi a ce he shi za a yi ya ce a'a shari'a tana nan ko ina da tawai suna nan kawai daga ƙura'ani ga shi za a yi shara'a ya ce musamman bi umdata saliki da sami alamar zahabi imam malik bin anas dan anas fil ibadat a cikin ibadodi ibada wa ghayr zalika da wani wannan samaituha sai na dasa mata bi muqaddamati al-izziyati lil jama'ati al-azhariyya na sa mata wannan sunan muqaddamat al-izziya na jama'at azhar ita mushtamilatun ta tarar da ala ahada ashara baban ta tarar da babe ihda ashara guda 11 a cikin kowane babe yana da fasillai babe kofa an an shiga akwai dakuna sai akwai dakuna a cikin kohulan an shiga akwai kohuwa 11 a cikin ta kowace akwai dakuna shi ne zai rarraba su a hankali ya hudu su dukansu
yace babul awwal babu na faru wanda zai fara yi wato ibada tun daga hutsari bayan hutsari da ruwa daga nan ibada za ta tai ko ta baci eh daga hutsari daga kama ruwa da ruwan kama ruwa da yadda ake kama ruwan daga nan ibada ko ta tahi daidai ko ta lalace sai ka kana yin wata banda kullun kai kana ashe baka san ba ibada ta ka bata tahi ba ka lalata kana hutsari ka tashi inda ka tashi ka hutsari bai tsage ba ka tashi ya zubo ma a wando ka je kai sallah ina sallah take ko ka tashi ka alwala da ruwa ko ne ruwa ka dauka kai ba ko ne ruwa bai ke ibada ba ko ne ruwa ba an ware shi iri iri yadda zai yin sai mu duba hankali mu bi su ku ji ruwan da zai ibada da wanda bai yi akwai wani za mu ga yayi sai ashe shi bai yi za mu ga wani bai yi ba ashe shi ko yayi sai ce babul awwal fi taharati a cikin tsarki sai ya kawo abin da shi Allah mai girma da buwa ya faɗa qala Allah ta'ala Allah shi da kanshi yace saboda aikin ibada yace wa anzalna minas samaa'i ma'an tahura wa anzalna minas samaa'i ma'an tahura mun sabkar da ruwa tsarkakekke daga sama ruwan da zai sabko daga sama sai da Allah ya tace shi kana ji shi ya hudi ya tace shi ya tsara shi ya wannan din shi ya sako shi kasa sai dai a kasa ya lalace sai ya zo kasa ya lalace daidai yake komin shira ko likita allura zai da shi ya tare ruwan sama sai ya tare komi da shi shine daga sama an sabko ruwa tsarkakekke tsarkakekke mai tsarkakiya alma'u duhuru shi ruwa tsarkakekke ma kana dahiran fi nafsihi wanda ya zamanto dahiran tsarkakekke fi nafsihi a cikin kai nasa shi ruwa kuma hallahu ya zamanto tsarkakekken kwa hallahu ya zamanto mudahiran ligairihi kaji hallahu ya zamanto mai kyau ne kuma a ya tsarkake wani shi tukun komin kenshin bai tsarkake wani bai ba mutahirin ligairihi to sai mu ga suwa ina yake ruwan ya zami mu same shi aina an hude shi ba neman shi ba zami mu gani mu same shi neman shi zami sai aka wada mun aka ce kama il bahari kamar ruwan kogi kun ga kogi teku tsarkakekke ne ana alwala da shi amma ya in ka kurkure baki da shi gishirin da ke da kwai na taɓa kurkure na ji bin ji daɗi ba gishirin da kwai har ka daɗe ko kai awa guda kana jin gishirin a bakinka kana tohonsuwa yadda yake kawai to shi ne wannan ashe wannan gishirin bai hana shi ba tsarki wannan gishirin da gishiri da ruwawa da kane ne tare suke a bakan kwanci ne kullum tare suke bai hana shi mai ba tsarki shi ne kama il bahar ruwan kogi sai a yi alwala da shi in aka rasa ruwa saboda shi ba ba in ba kayan ba saboda gishiri bakinka kawai shi ne wajen kurkura baki amma wanki ba kuyo ne ba ka ji ba ya ce wani kuma walbi'ir da ruwan rijiya to sai mu ga rijiyai wace iri ce akwai rijiya wadda ta ake kwalho ruwa a cikinta akwai rijiya mai elawa abin jan ruwa daga can rijiyai igiya ake yaddawa in an yadda igiyar ana zaro ta tana zaruwa cikin rijiyai jakki hoki ja ko raƙumi ko sa komi ta ɗauko a hanya zuba za ta yi a za ta ɗauki komi ta nasa za ta ɗauko igiya a yadda ta nasa in ta ɗauko karmami ta nasa in ta ɗauko kashin shanu ta nasa kashin jakkai
tare da cikin rijiyarwa. To, in mutum ya sake, ta nasa shi. In ta cire nasa mutum take. To, ya za a yi wannan ruwan a yi alwala da shi ko ba a yi ba. Shi ne a yi mishkilan. A yi alwala da shi ko ba a yi ba. Saboda addini sauƙi Allah ya kawo. Sai aka ce wa ofiya an yi rangwame an bi irul badiyatu an yi rangwame ga rijiyoyi na ƙauye na ƴan daji an musu rangwame su ɗauki ruwan su yi alwallai. Su yi ba komi an yarda musu. Haka wal mataru ruwan sama sai a yi alwallai da shi. Amma da sharadi idza lam yataghayyar shay'an min awsafihi salasati idan bai jirkita ba da wani abu daga kamar shi guda uku. Kamar shi guda uku wahiya micece shi ne launin kama kuma fa wa damun da ɗanɗano kuma fa wa rihun da wari ko kamshi wannan uku su suke jirkita ruwa. In mun koma can bi'ir al-badiyati rijiya ta ƴan ƙauye ai kajuwarin in kamar bata juya ba ɗanɗano dai ba samu ba kashin wane ne shanu ba su da ɗanɗano ba su da tsaci. To amma ai ba kasa jin warin to sai aka ce an musu rangwame. To in aka ce ba a musu rangwame to ya za su yi? Yaya za su yi? Ina za su samu abin da za yi? Kullum taimu ma za su yi? Bihiwa sai aka musu rangwame aka ce an musu rangwame. Ya ce abu guda uku laun kama ɗamu ɗanɗano rihuwari ko ƙanshi bi mayan fakku an hu galiban da abin da zai shiga wurin shi galiban ya rinjaye shi shi ne kallaban madara sai ta shiga cikin kaskon sallah aka zubo sai ta mai hori kaga ta ɓata shi ba a yi ba alwala da shi. Walmi wal asal sai zuma ita ma zuma ƙwarin zuma ce aka zubo ma ruwa ruwan yana tsaki kaga babu zancen alwala da shi. Wal bauli da bauli hutsari yaro he zai hutsari a kaskon sallah ko sahani cikin sahani he ta yake fo ne he muku tutu a cikin sahani duk yana yiwa. Wal azarati da taroso shi ne kashi to wa'innan fa in ta gayyara shay'un idan ya jirkita da wani abu min awsafihi salasatin daga kamanninan nashi uku bima zukira wanda muka ambata wani hauhi da makamantansu wannan to fala yasihu wudu'u minhu alwala ba ta yi da shi ba yiwa ya alwala da wannan ruwan. Wala al-ghusl kuma ba a yi wanka na janaba da shi. Wala istinja'u wala kama ruwa shi ma ba a yi ba da shi. To wala mutagayyir bi dahirin ruwa wanda ya jirkita da tsarkakekke da wani abu tsahirin tsarkakekke to shi ma dahirin tsarkakekke ne ai madara tsarkakakka ce ta shiga da ruwa tsarkakekke ne amma ba ko ina ba zai aiki gairar mudahirin bai tsarkake wani bai tsarkake wani yasta'mal fil adati za a yi aiki da shi cikin al'ada amma wala yasta'mal fil ibadati bai ba aiki a shi a cikin ibada kaga wannan ruwan da wanda hura ya shige hura ta shiga dawo ya shige shi ko kuma zuma ta shige shi ko madara ta shige shi ko nono ya shige shi ko me kuma komai ko turare duk abubuwan da ya shige shi kaga sai a aiki da shi a dama hura da shi a dama hura a sha a yi tuwo a yi komai aiki abin da ya kamata a yi da shi a yi amma wani mutagayyiru bi najasin wanda ya jirkita bi najasin da najasa mutagayyar bi najasin da najasa to najasin wannan najasa ne najasa ne wannan in dai najasa ce ta shige shi to najasa ne
la yasta'amalu fi shay'in min al'adati wala fi shay'in min al'ibadati. Inna najasa ne wani abu na al'ada ko na ibada dukkan su ya lalace. To shi ne ya ce wai za ta gayyara bima huwa fi qararihi, idan ruwa ya jirkita bima huwa fi qararihi da abin da suke cikin matabbaci nasa wanda suke taro, wa ko kane wan shi ne ko kanin shi ne, ruwa kanin ruwa ne ko ruwa ne, tare suke kullun suke wannan ba komai. Katurabi kamar ƙasa, ƙasa a raba su da ruwa, ba iya raba ƙasa da ruwa tunda tare suke, amma ka ƙasal iri-iri ce, iri-iri ce, za ta jirkita shi wa sai ta jirkita ta bai da shi wani iri. Wal mulhi da gishiri, gishiri a raba shi da ruwa, ba a raba shi musu rabuwa. Wan nurati da gwangwarasa ko gwarangwarasa, gwarangwarasa, gwangwarasa, gwangwarasa ko me take ya sunan nata, wala gwangwarasa, gwangwarasa, gwangwarasa wata kanwa ce fara, wata kanwa ce fara a nan daga gegimi ko gure, daga gure zuwa nan wajen duka take da kwai, tabkin take da kwai, tabkuna nata na gwangwarasa. To da ita ake jima, kuma ake aiki da yawa daga nan ana wuce da ita Turai, suna aiki da ita da yawa, lodi lodi talam talam ake wuce da ita, ai kai kuna dauka talam talam kuna ana wuce da ita. Ita gwangwarasa mutane ita ce ba a san ta ba sosai, sai jakkanwa aka sani, yadda aka san jakkanwa ba a san gwangwarasa. Yau to ka gani, aha, aw bima tawalladu minhu, ko kuma abin da ya aihu a cikin ruwan. Kaga gwangwarasa ruwa ce, ruwa ce tare suke abokin ta, da ruwan da gwangwarasa ya kai sai kai wannan alwala da shi ba komai da an yarda. Ko kuma abin da ya aihu a ciki, kadhulab kamar kainuwa, kainuwa bambana, wace ce kacala, kacala ko kacala bambana bado ai da anayi ayu da su kainuwa, kawai he ko ga an aihe shi, hikima ta Allah ke kawai he ga hikima ta Allah kawai. Aw bi dulil maqsi, ko ku saboda tsawon zama a gurin. To fa innahu la yurdu, wannan bai cutawa, duk wannan ba su cutar ruwa, sai a dauka ya alwala da shi a sha, ya alwala ya aiki komai da shi, ayi wanka kuma. Su shi ne ta wayasta'amalu fil adati wal ibadati, sai a yi aiki da shi a cikin al'ada. An samu al'ada dai a zuba a yi ruwan tuwo, a zuba a yi talgi ko, an samu a yi hura a damu hura a sha, an samu a yi mai kuma abinci duka iri-iri da shi, ta wani duk a iya yi. To sai ce waiza waiza waka filma'i kalilun najasa ta fada, labarin yana can gaba fa'ili najasatun, idan najasa waka ta abku filma'i a cikin ruwa kalilin ruwa kadan, kadan din ka'aniyatul wudu'i, kwarya ce ta alwala, don ana fasarta da kwarya amma makayi, sai ka ce makayi abinda ake alwala, abinda ake alwala menene? Sahani, sahani a gumbali, sahani da gumbali da menene, da kasko, da kasko shi aka yi sani da kasko da gumbali su aka yi sani, da buta, haka buta ka yanzu duk amince su. Gumbali buta ce ta ƙarfi, buta ce ta ƙasa, buta ce ta kasko, da shi ake duk shi ne ko ila, ana duk da shi ake alwala, yanzu duk babu su. Lilmatu waddi'i ga bai alwala, wa aniyatul gusli, ko ƙwarya ko kasko na wanka, lilmugtasili ga bai wanka, ga labarin shi ne najasatun. Kaga fa'ilin ko? Fa'ilin hin zai zo, wannan filin fa'ilu wani mafi'ulin bishi, to ga fa'ilin yanzu a nan.
ولم تغيره بتجلك تاشبا فإنه يصح التطهير به تو انا يا انغنت اي تطهير تصلكي دي شي با كوري سي تصلكي ولكن تند اكا تي ولكن كو ده مغانا ولكن يكره انك يكره انك با سو اذا وجد غيره ان سامو وننسا اما ان باب ونوها ان باب ون بيوا amma inda wani to sai a dauka sai da wannan eh sai da wannan amma in babu wannan sai ai da shi din wannan sai min shi take yi wal ma'u al musta'mal fil wudu'i ruwan da aka yi alwala da shi wal ghusl da wanka tuhurun tsarkakeki ne wannan amma wa yakuru tadhhir bihi an karanta tsarki da shi ma'a wujud gairihi tare da wani nasa wa fil musta'mal cikin wanda aka aiki da shi wa fi gairihi ga nan wannan kal musta'mal kamar ruwan da aka aiki da shi fi tabarridin a cikin jin sanyi ba dauda wa ghusl al jum'ati da wankan juma'a shi ma kaga ba dauda kaulana an yi fada biyu bil karahati wa adamha da karhanci da adam hadarishin karhanci to wani irin ruwa ne musta'mal shine wanda aka yi aiki da shi wasu ta a ruwan da aka yi aiki da shi kun san da ruwa wuya yake ruwa na lol matsari yake ai wani aiki da shi ba a bar shi ya zuba ƙasa sai a tsare ai aiki da shi wannan ruwan ya lalace ko bai lalace ba a'a wane ne yayi alwallai gwaninta ne ko kuma gwaninta bane shin mai shuni ne jikin shi bai abuwa mara suke ko ba shi bane ko kuma mai kyau ne to ana lura da shi in mai kyau ne ba komai sai a yi da shi in ko ba mai kyau bane ba a yi ba da shi shine ya faɗa haka nan ha ba dai kurkure ba ke zuwa bakin shi da tsaki kurkure zuwa kai kai wannan ne ka kurkure ya koma gare din shi ana sha in dai ana sha sai a aiki da shi in dai sa sha sai a yi alwala da shi in dai a yi in dai yawwa shibka da yi a yi shibka da shi sai a yi shibka a ci salatin a yi salatin ba a ci salatin a ci salatin don dai ya yi yawo dai sosai he kasa ta tace shi sosai wannan maganaɗisin da aka yi yana ciki maganaɗisin da aka gyara shi yana ciki saɓanin ƙasa yanzu a ce gudu ne yake daga nan ya tarbe shi zuwa agadas yawwa zuwa agadas yawonku ɗaya ta hiya yake gudu zuwa agadas zai ta hiya ko daga agadas idan yake daga can ake aka baro shi yake bin ƙasa ta ƙasa tana wanke shi tana wanke shi zo na wannan sai a yi ya tatu to amma a hanya akwai magana ɗisan kashin yana tare Allah ya kiyaye fasalun to nan hallau wata shari'a ce nan sabuwa kullu hayyin fa huwa dahirun kowa ya ji hankalin shi akwai magana nan kullu hayyin wa huwa dahirun duka rayayye din mai rai duk inda mai rai yake tsarkakeke ne in ya shafa ka ba najisa ba ce kullu hayyin dahirun duka rayayye tsarkakeke ne in ya shafa ka shi ba najisa ba ne shine duhur dahiru tsarkakeke mai rai mai rai to za ka masallaci bari mu kare bari mu wannan tukun kadan abu ga adamiyun aw gairuhu shin mai ran mutum ne dan adam aw gairuhu ko ko wani mutum ne ba mutum bane wa kazalika kowane abu arkahu zuha shi zuha zuha zibi zibi da zai zo
walu abuhu da miyau miyau din shi wa makhatuhu da majina tasa wa damuhu da hawayensa wa baydahu da kanshi wannan duk masu kyau ne kwai kwai ba sai ce kwan ghairul maziri ba kwaskwado ba ba da koyi ba banda da koyi shi kwaskwadon bizal da zal ake rubuta shi mujmatun adal mai da wa huwa mutugayyirun shine kwai wanda ya jirkita muntunin mai dai mai wari to wannan najisa ne wannan najisa ne baka ci ba baka ci ba in ya taba ku kuma najisa ne ka sai kwanka guda 20 kwai guda 20 ka dafa su da ka dafa su sai ka zamna ka dagalgaje ka fara ci ka ci ɗaya ka ci biyu da fasa na uku sai kuda bu ya zo sai a zubi da sauran sauran 17 ko sai zubi da kawai a binne su a ba ci ba a ba ci yau to disin a ba ko an bara su saboda tukunya an dafa su da najasa an dafa su da tutu saboda kwai da kake ganin shi hudodi gare ruwa yana shiga shi hudodi gare hikima ce ta Allah hudodi gare shi ruwa yana shiga shi kwanduka ruwan wannan da ya shiga na wannan najasai ya shiga cikin sauran kwayayen da ya bata su daya ma ya bata kaze daya tak sai wajen da huwa wajen da huwa ba in aka dawa su tare to ya lalata sai zubdawa kawai ya lalace kawai kenan ka ga a yo shine yanzu muke sani ai shine muka ce yanzu shine muka ce yanzu da wannan muka sa wannan mu a hadi ayi kuma mai aiki da shi ai mun yarda da zuwa mun ce za a yi wannan alkunya ko da zuwa mun ce za a yi alkunya in baka shirya baka shirya kan da sai za ka faɗa mu kowa sai mun tambaye shi alkunyar shi dan za a rika hadi mai to wannan ma shi ma haka ne kai ka mutun ka a ci wannan kwan sai a zubda shi to kaza ya ake gwada su a danyen su yawa da ake gwada shi a danyen kaza kaza yaya kaza a saurara kaza ce ba hudda ba makwalkwatan ba hudda ba hanjin sai aka dafa ta sai yaddawa tau an yi ragam fa eh kaza ka yanka kazar ka ka yanka ta sai aka jefa ta ruwan zafi ya dafa ta aka hige ko aka jefa ta da wutum to aka ce a hudda wannan kayan cikin in dai ta ciyu to he zubdawa kawai tunda ruwan nata ya ratsa tutun wannan na makwalkwato ya ratsa tutu na hanji su ko wancan najasa ne an dawa ta da najasa sai yaddawa tau ya za ka yi wato hanji ba tutu ba ne in an hudda tutu a tsaka a hudda tutu a wanki tukun ayi wannan ba haka nan duk wanda ya ci ci musu ya ci najisa kuma hallau ka gani sai a hudda a yanka a hudda a gyara tukun a dawa kuma kazal ƙauye duk wanda ya sai kazal ƙauye bai yanka ta yi ta kwana uku ko sati ta karkara duk kaza ta kawai mai huta tana yawo in a birnin ma take in tana zuwa jibji tana cin tutu to a lokacin ba sai ta yanka ta in ka yanka bai ba tau a ya kai ni ya kai ta gida aje kwana yawa
in ya sai kaza ya ji ta kwana uku iya ba ta da sa tana ci wannan kashin ya tahi in ya tahi shi ma kana ji ko sai an yanka an hudda makwalkwatan an yanka kasan an hudda hanjin kuma ji a zuwa ta ruwan zahin a mata abin da za a mata amma haka ka je kai to dan ka san ka ci na ji sako musaice ka ci kaman sallah in ta zo akwai masu ka kaji daga kauye ko ma akwai masu sai nan take su ka su yanka to shine ba yi to Allah kiyaye Allah kiyaye ha to yace wanda yake jirke yace ka gani fa wato shi kwai muna kon huda gare shi wanda take shiga ko ina ta ratsa shi haka jikin kazai wannan gashin wannan shiga yake ko ina ya ratsa shi ko ina shiga yake Allah da ikon shi a saurara Allah da ikon shi kaga gashi sililin gashi ɗaya ko huda gare har kare ci huda yi gashi ko da nigemu ne wannan duk a hude a cikin shi akwai huda hudar da Allah da ikon shi zai sa wani ruwa wani abu yana shiga cikin yanzu daga ya kare daga babu ruwan ya kare he kamar in kamar haka duhe zube sai kare da zube shin dan Allah wannan bai sa mutum ya gode wa Allah bai sa bai saman ka san Allah mai iko ne Allahu akbar kai ina ka samu tsinkar ina ka samu wayar da aka sa ta huda babu Allahu akbar amma gashi shi duwa ga sha'anin Allah wallahi ka gode wa Allah wallahi mu gode wa Allah Allahu akbar wannan to wanda mutum ya yanka ya huda gashi sai ya sa bisa shagon mai huda da Allah kake to akwai mai da yana da su wannan to shi ma ya yi wannan a'a ba ya huda batutun a huda batutun mai ma shi ne shi ba sai ya huda bisa abun nan dan sharban cinye gashin eh sharban yana gasa fata ko bai gasa fata yana gasa ma alhamdulillah amma ma yana yauwa wannan ma ya hinar ruwan zahin ma balla walabanil adami fi hal hayatihi dahirun nonan dan adam nonan mace a cikin halin hayati rayuwarta tana da rai nonan na ta yi zubi maka to dahirun tsarkakeke ne tana da rai nono tsurtuma a riga ko a cikin kafa ko banta ko tana da rai yaro ya sha kaga da tsarkake ne wannan ba komai to amma inda ta mutu fa yaro ya rarrafa ya sha kaga yana yiwa shi ma an taba gani bai san ba ta mutu rarrafa don wani ake maza inda sabo mutuwa da yaro ake ɗauke shi da gaugawa zuwa zai kwanta ya sha nonon matacce Allah ke yi walabanil mubahil akali dahirun dinna nonan wanda yake halakat ne a ci naman shi duk abin da za a ci naman shi an ce a ci zancan a ci naman shi to dahirun tsarkakeke ne kalbakari kama shanu ai ana ci naman su to nonan su mai kyau ne walganimi tumakai da awakai su ma nonan su ana cin naman su ai to nonan su ba tsarkake ne wal ibil da raƙumi taguwa nonan ta mai kyau ne wa kadhalika haka nan bauluhu hutsarin su ma ba najisa bane waraji ahu kashin su innan ba najisa bane malami ta gazzabi na jasin a kul din ba su cin tutu ha ai kaga ba san ba akuya da cin tutu ba san ba saniya da cin tutu ba san ba raƙumi da cin tutu amma mu yi hankali a yanzu shanun binni akuyar binni to wasu suna cin tutu akuya ta gari da saniya ta gari raƙumi ne ban sani ba na gari walaban gairu ha nonan wani kuma to ana shi a lissafa kowa shi zai kan shi shara'a nan tabi'un mai bi ne lilhamihi ga
Na'am. Nonan wannan wa'innan da muka zana. Nonan su wannan wannan wanda ba wa'innan ba. Tabi'ul lilahamihi mai bin naman ne. Faman harama aka lilahamihi duk wanda aka ce cin naman shi haram ne. Duk wanda aka ce cin naman shi haram ne. Falabanuhu najasu. Nonan shi najasa ne. Duk wanda yake an hana. Kalhaili kamar doki. Ai cin doki haram ne. An hana. An hana cin doki. Cin doki. Akwai magana da yawa kan wannan. Doki wani zamani an ce an ci doki. Saboda wannan shi wannan malami sai ya kawo nan ya ce shi dai ba a zarce ba da cin dokin. An ci shi wani lokaci ba a zarce ba daga nan aka fasa. Wasu ko su ce a'a babu hadisin da ya ce an fasa. To cikin biyu ne sai ka diba ka zaɓi wanda kake so. Ko ka ci ko kakka ci. Kai ka sani. Mu haɗi ne kawai. Kana ji ko ce kalhaili kamar doki. Wani bigali da alfadara. To alfadara fa. Babu inda aka ce a ci. Ita ma ita ba hilafa. Alfadara ba hilafa haramci. Walhamiri da jakki. Shi ma jakkin banda na daji. Wa ma kuriha akaluhu wanda kuma aka ce cin naman shi karahiya ne. Akala lahamuhu. Wanda aka ce naman shi kai karahiya ne kasubu'i kamar naman dawa kura zaki damusa dila ne kuma kyalkeci a wajen kare ne wannan haram ne shi da shi da ya karen da wane shi to wannan kasubu'i kamar naman daji falabanuhu makaruhin wannan naman su makaruhi ne laban nonon su yana nawa zaka samu ka tatsa bare ba su makaruhi ne su mai naman mai makaruhi ne in an ci ba komi bai komi ba baka zanibi amma ba su a ci amma an ka ci ka ce kai ne na ci ba komi a ce tai ka ci barewa ya halakce wa mai tattumalla na fi tsallahu sa'ilatun macaccen wanda bai yi da jini mai gudanya kazbab kamar kuda ai shi kuda bai da jini na shi bai yi da shi shi kuma wata hikima ce gare shi ko in yi haɗe abu ya ɗauke daga ya haɗe abu ya gama jikin shi ba awa ba wani irin wannan heshi kuda yana da daraja kuda da rija gare daga ya ɗauki abu ya yi baka samu a jikin shi ya tafi kawai duk abin da ya ɗauka kaga in musa ta ci abinka yana na ya zama a cikin shi ne ake yin ilgazi ana cewa wani ne da abokin shi ko kuma ta shi ya ce mata ki cinye wannan tsokal in ba ki cinye ba na sake ki in har ba ki ci ba wannan tsokal na sake ki iya daga haka ya musa ta warce kaza-kaza ta haɗe ta kalle shi to ya ba yi yi zafire ya kama ta yanka farɗa ya hudu na mai ce kici ba ta buki rabu ba mun rabu muna nan in ka iya haka ne kaga shi ke na ya taci nama to kuda in shi ne ɗauka babu a in ya ɗauka bayyewa shi daga ya ɗauka in mai ɗasa daga ya ɗasa ya zama jikin shi shi Allah ya mai wannan hikimai inda ya gagara ke dan wani Allah yake cewa in kuda ya ɗauki muku abu ba ku iya ƙwaciya ko ka iya yau haka tururuwa naml tururuwa waddu da tsutsa ɗahirin duk tsarkaku ne in aka soya ma kuda da wannan sosai ya kaci ba hana aka tattara su ko tururuwa ko dudu tsutsan nan irin tsutsan nan dakon-dakon manya-manyan tsutsotsin nan dole-dole ba
eh sai a so in aka soya mai kace ba koyi ba na ji sabu dole dole na cikin ice ba eh ka gani sai mu tashi almaitatul adami ghayr al-anbiya'i za mu jin tsakkai shari'ati miki sai Allah ya kai mu ranar to za mu ci gaba da wannan muna ga lokaci yayi to zaburo malam ka kita a cire kan a wannan ga suna yara su yara da kaushu daga sun haka yi su murɗe kan yanar din musa ne Allah kiyaye fara yawon fara yanka ta aiki ka ci musan fara da yadda ake mata don da yanci alfutu wal jarada a ce ko ka same su musa ya kaci amma fara yanka ta aiki a littattawai to ya ake yankanta shi za ku tambaya yaya ake yankanta yankanta daban ake mata aka ce shi mai littafin ya ce inda ake cire hukahukan ake cewa bismillahi shine yankanta ko kuma inda za a jewa ta ruwan zahi sai a ce bismillahi sai a zuwatsa ta ko kuma a zuba ruwan zahin shine an yanka ta ta halitta ta zama yankakkar kwara amma kuma akwai hadisi wanda annabi mu rango mai hallau ya ce ko ba a yanka ta din ma ya ce alfutu wal jarada an halitta muku mai ta tani wa damma ni jini biyu an halitta muku da musa biyu an halitta muku kwaci musan kihi da fara kwaci jinin saihwa da hanta wani da an halitta musu a hadisi an yi in ya rayu a hiya yanka shi ba komai amma an hasa kan kwalluwa waje sai Allah ke yi a sai babu a mace take ta mutu sai aka ce ai akwai su wadda ta gangaro daga sama ko naɗiha wadda aka soke a can wannan wadda ɗiha tucan wadda ta shaƙe ta mutu ko el'uta ta soke ta ko kuma ta haɗo daga sama ta karere sai wadda kuka tarda mustaqarrul hayati kun tarda ta da rayuwarta ta jima sai ku yanka amma ta mutane mutum ɗaya yanka sani ya kai ba ka san ba wuhi ba ko ka za ka yanka ita kaɗai kai kaɗai ko ka za kai kaɗai ka yanka ta ai an yi juyi-juyi wajen ƙawawuwan bari a ce sani ya ce mai sani ya ce ni na yanka ta kai ka yanka ni ɗin na yanka ta to ka gani mutum ɗaya yanka sani ya ka san ba ta da rai muke yayi ta ba ta limshe ba ido a yanka ta sai ta limshe ido ya ce to ko mutum biyu suka yanka sani ya hawa ba hankali to ka ji irin wannan Allah ke yayi kawai da yawa to ya gani bayan yankan mai rai ce aka yanka jini ya yi jinin yana fitowa da kai kula kamar jinin kuma da harrakawa ta halba jinin da gumi da harrakawa kuma ta halba an gani amma kayan ka ba ta halba ba jinin babu ko ba gumi haka nan sanyi karai wannan kuma ya ce Allah ke yi yawa mutane suna bara da ha yawa mutane sun rai ko suna bara da to to magajin wani ba ba shi ba ana cewa magajin wani kaga an yi ka sama to a sauran wurin naku su kawo mi a ya kama tsuntsu suka mutu ya mutu dan kwai bai musa bai mi bai musa abin da ke kwai bai musa wannan haɗin mutane ne yana musa inda ya sami shi mustaqar al-haya to wannan da ran shi da kyau sai a yanka amma an jima ya kai makasa ba a yanka sai a yi haƙuri kawai
a bar wa naman da wai su ma suna jira akwai kwali suna so su ma bar musu nasu ne to yace shikenan shikenan ayi salata annan mai addu'a Allah biya bukatun mu na alheri wanda suka tambayar addu'a musu Allah biya bukatun su kuma yan kasuwan mu Allah ƙara bude musu samari masu neman karatu Allah ya ba su yaran mu masu shahadodin wannan Allah taimake su kowa samu shahada shi amin sadata annabi musu addu'a samari masu neman aure Allah ya ba su kuma zawarru ko ƴan mata wanda suke bukatar aure suna so a musu addu'a Allah ya ba su suma mai biyu Allah ba shi yayi uku mai ɗaya yayi biyu kuma mai hudu ma mai uku ma yana son hudu Allah ya ba shi kowa yana cikin addu'a kowa ya shiga ko kuma wanda ba sai rasa janye الحب صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه وسلم ورحمة الله على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم أحبب إلينا الإيمان وزينه في قلوبنا وكره إلينا الكفر والفسوق والعصيان واجعلنا من الراشدين اللهم لا تدع لنا في مقامنا هذا ذنبا إلا غفرته ولا عيبا إلا سترته ولا حاجة منها وأجر الدنيا والآخرة إلا كرمت برحمتك يا رحمن ربنا آمنا بما أنزلت واتبعنا الرسول فاكتبنا مع الشاهدين ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين